wato ainihin ku suburbuɗa mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman. Mai girma excellency ina son zan masu 'yan tambayoyi. Sai an ɗan ba da lokaci. To an baka. Injiniya Rabi Musa Kwankwaso, menene babban ƙwarafin kakan mulkin Baba Buhari? Ciyo bashi a China, a ciyo dala Amurka. Babu Ganduje, wani babban cigaba aka samu a dalilin bashin da kuke ciyo mana? Kakidan yarinya. Amma ka tambaye shi dalilin da yasa ke ciyo bashin. Ya ce ina ruwa na. Ban gane me wa hakan ke nufi ba. Sarki Aminu, abu abun nan a sani. To kai za ka iya rantsewa? Billahi da zai la ilaha illa huwa. Mun gama da kai. Baba Buhari, na dawo gare ka. Ci gaba. Kudin da ka ciyo bashi suwa da suwa za ka raba ma. Takarar APC na gwamnoni da 'yan majalisun tuba gora uba. Amma a bani kace da talakawan Najeriya. Ba zan ci amana ba kuma zan ga an ci amana ba in kyale. Ɗalibar ƙarya kake yi.